Stars. mi sunanka Ka stars ne. Shamsu eso sai Shamsu. to kowane kuka sai ka ɗau kusan minti guda kana yi ne sai ka canza wani gari yake gwaraba wace shiya yan aliya ok an ce ka iya kuka kala kala ko to kana iya mana su to an ce ka iya kukan doki ko to bismillah hara mana mu dan ja yayi to sai na kaji an ka ce ka iya ko sai na karamin dan kwaikwayo sai na bunsuru an ka ce ka iya ko sai na kare an ka ce ko ka iya to sannan na maraƙi to sai na rago an ka ce kaya ko to sai na jariri an ka ce kaya ko to shi za ka yi mana da ɗan yawa yawa ƙwarai to sai na talo-talo an kashe ko? to sai na kukan ƙato ya sha waya shi za ka yi da ɗan yawa-yawa shi ma wayo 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 ita yi wayo taimake ni wayo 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 taimake ni wayo yayi to sai na rangila Hey, kuma dariya da ni wa dariya ke yi ba gaje ko? rangila masa to su ɗaya ka aya ko? to ya daidai mun gode kace min sunanka Shamsu. Shamsu gwaraba ko tace da Aliyu ko ya daidai mun gode ka dan sake mana kukan ƙato ya sha waya ina wayo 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 taimake ni wayo wayo to ya daidai mun gode mallan Shamsu